ayyuka, ta ba su amana ta su yi ma hukuma aiki, su yi ma 'yan ƙasa hidima, amma ba su tsayuwa da aikin da hukuma ta ɗora musu wanda a kan shi suke zuwa duk ƙarshen wata mutum ya ɗauki albashi. Gwamnati ta ɗauke ka karantarwa, haƙƙi ne a kan ka wajibi, saboda kana karɓan kuɗi a hukuma albashi, an ɗauke ka karantar da 'ya'yan mutane. Za ga mutum ya zaman shi ya baro daji ya dawo birni ya zaman shi sati ɗaya, sati biyu, sati uku. Idan ya zo karantarwar baya karantarwa na tsakani da Allah, shi yasa za ka isko yau 'ya'yanmu da ke karatu sai mutum ya yi shekaru har ya gama premier wani kolektir bai iya ba, saboda mushen da yake karantar da shi ko madadin da take karantar da shi ta ci amanar kanta, ta ci amanar hukuma, ta ci amanar musulmai. Amma da za a yi jinkirin biya kwata ɗaya ko kwata biyu, za ka yi sun cika duniya da hayaniya tsakaninka da Allah. Lokacin da kake cewa ba ai ma azalci ba ai zahin biyan ka ba, kai kayi aikin da ka cancanci a biya ka. Nawa ne daga cikin mushanni suke zuwa suna kwance su bayan hukuma tana ba su albashi, ba su kula da haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Ka san da cewa minti ɗaya idan ka rage cikin mintunan hukuma, in ba uzuri gare ka ba, wallahi ka ci haramun gaban Allah sai kai bayani shi. Kuma waɗannan kuɗi na hukuma da kake ɗauka a matsayin albashi, kana gana ai kuɗin gwamnati kuɗin banza ne. Wallahi da ka ci dala guda ta gwamnati, ƙara ka je gidan shugaban ƙasa ka saci kuɗin shugaban ƙasa, wannan ya yi maka sauki. Saboda ranar tashin kiyama idan ka taso wannan matsalar tsakaninka da shugaban ƙasa ne kuɗin shi ka sata. Amma kuɗin ƙasa idan mutum ya ci su, duk wanda a ɗan Nijar, mace ko namiji, dattijo ko ƙarami, sai an maka hisabi da shi gobe ranar tashin kiyama. Wani yana aiki kai wanda za ka yi ramkon mutane da rada? Ni kai na arziki wanda za ka yi ramkon duk ɗan Nijar da haƙƙin da suke dinka. Wani ma hukuma ta kai shi biyo ta aji, mutum bai zuwa biyo sai karfe 10, wani lokacin ya gama ma bai zuwa, zai zo maimakon ya yi aiki ka isko a likita. Wai da likita namiji da mace sun koma gehe, ko mutum ya gayyato budurwar shi a likita wanda ya zo aiki, budurwa ta zo kamar hira, ya baro marisa lahiya suna can suna hira. Ka zo da ɗanka baya da lafiya, kana ji kana gani, amma sai a ƙyale ka minti 30 ba wanda ya zo ya kula da kai. In yaron yana son ya mutu, kowa fi tsafaffa ne, baka isa ka yi magana ba, sai a ce a wannan dogon hannu gare. Da kai da dogon hannunka za mu ga yadda za ku kare kanku gobe ranar tashin kiyama. Wani yana a cikin biro, gwamnati na mai albashi, amma za ka zo neman aikin da haƙƙin ka ne, amma ba zai baka wannan haƙƙin ba, sai ka ɗibo wani abu ka bashi, sai ka bashi cin hanci. Idan ka dosiye ka aje, in ka dawo sai ce iska ya ɗauke dosiye ka, saboda baka aza mai duki ba. Wai ma'ana haƙƙin da gwamnati ke biyan shi na arziki, wanda sanadiyar wannan aikin ne, amma mutum baya wannan aikin, sai an sake baki wani cin hanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da wanda ya bada cin hancin da wanda ya karbi cin hancin, gaba ɗayan su Allah ya tsire musu albarka. Sai ya sai kisko mutum yana cin hancin, yana zalunci, yana satar, amma kullun cikin tsiya da bashi yake, saboda rayuwar shi ba ta da albarka. Annabi ya riga ya addu'a yace duk mai cin hanci Allah ya tsire mishi albarka. Wani lokaci za ka saboda zalunci a kasashen mu, talaka da haƙƙi ne za a danne mai haƙƙi. Mutum ya ce ka zai gai duk inda za a gai, saboda ya san ka kai ƙarar shi ma za a yi ta wasa da shari'a. Waɗansu daga cikin mahukunta waɗanda ba su da adalci, ba dukkansu ba, akwai wanda suke suna da adalci. Waɗansu daga cikinsu za a ɗauki cin hanci a ba mutum sai ya canza shari'a. Kai da kake talaka ba ka da wani babban mutum, sai a yi kai ma yau gobe, je ka dawo, banda gobe ka dawo, bayan wata ɗaya dawo, bayan shekara dawo, har a ragaitar da shari'ar a wayi gari babu hukunci. Duk shari'ar da aka yi ta zalunci a duniya, wallahi gobe kiyama sai Allah ya tada ta. Sai mu ga wanda ya isa ya hana ai adalci gobe ranar tashin kiyama, idan ya hana ai adalci ya anan doron duniya. Ya kuma musulmai, daga cikin mutane masu zalunci akwai waɗanda ƴaƴa ne, su ayyuka ta ba su amana ta su yi ma hukuma aiki, su yi ma 'yan ƙasa hidima, amma ba su tsayuwa da aikin da hukuma ta ɗora musu, wanda a kai